Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da amina riski na cikin wannan tashar tamu mai albarka dandalin mu na mata aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa, kamar yadda muka saba ko da wani lokaci muna kokari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allah ga mu da wata sabuwar tsarbawa da muka zo muku da ita ba dan komai ba saboda inganta zamantakewa tsakanin mata da maza. Da haka yan uwa mata wanda suke fama da matsala irin ta rishin ni'ima, muka zo muku da wata tsaraba bi iznillahi ta'ala. Idan kika yi aiki da wannan haɗin namu mai albarka zaki samu cikakkiyar ni'ima wanda zaki samu biyan bukata tsakaninki da mai gidanki. Da haka muna shawartar duwar ta ware kallon wannan bidiyo ta bibiye shi tun daga farko har ƙarshen shi, ta haka nan ne za ta fahimce mu kuma ta saurari ta ji abubuwan da za ta nema domin ta je ta yi wannan haɗin nata mai tasiri. Mu je cikin bidiyon namu na yau. Bidiyon namu na yau zai magana ne akan wata itaciya mai albarka mai suna babul. Da haka muna so mutum ya samu ganyen babul, kamar yadda mun taɓa kawo muku fa'idodi da dama akan wannan itaciya mai albarka. Da haka mun ƙara zurfafa binciken namu, mun gano yana da tasiri wurin ƙara ma mata ni'ima. Ga duk wata mace wadda take buƙatar ni'ima tsakaninta da mai gidanta, bi iznillahi ta'ala idan ta yi aiki da wannan ganyen babul za ta samu cikakkiyar ni'ima wadda za ta ke bukata tsakaninta da shi insha Allah. Da haka idan ta samu wannan itaciyar mai albarka ganyen babul, za ta nemi wata itaciya ce wadda mun taɓa kawo muku fa'idodinta ita ma, ganyen idon zakara. Sai ta nemi minan na cikon na uku kenan. Na hudu shine za ta nemi dankali da wannan wanda kuka sani, dankalin Hausa. Za ta nemi ƙananan sayun nan nashi wanda idan ka karya su zaka gansu suna da nono. Da haka za ta tsaftace su, ta hada da wannan itatuwan da na gaya muku, ganyen babul, ganyen idon zakara da kuma minan nas. Za ta hada su wuri daya, ta daka su ta yi gari, ta rika sha cikin madara. Bi iznillahi ta'ala da yarda Allah, duk abin da yake rishin ni'ima ne ta tare da mace, ko kuma tana bushewa ne, ko kuma in tana saduwa ma tana jin zafi, bi iznillahi ta'ala in Allah ya saya da ta yi aiki da wannan haɗin za ta samu biyan bukata, za ta samu ingantacciyar ni'ima ta tare da ita. Da haka ku je ku jarraba wannan haɗin, yana da tasiri na musamman ta tare da shi. Sai mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.